sallallahu alaihi wa sallam sunna yace na ga annabi a sunna kana li di annabin nan yace mu kofu bil ma'rifati yayi addu'a ya fada bil ma'rifati au bi muradika bi ta ma'rifa inda ka sani ko kuma abinda kake nufi inji annabi ya fada ma masjida wa ana uminu ala du'ai ni zan ce amin in kai addu'a wato annabi ya addu'a ai amma tijani yayi addu'a annabi ya ce amin ka gane ko to in ku masu tunani ne sai yace fada auto amma tijani ce sai nayi addu'a wa ammana sallallahu alaihi wa sallama annabi ya ce amin waye babba a cikin mai addu'a da mai ce amin in ana addu'a wanda ke sai amin shi abbabba ko wanda ke addu'a shi abbabba waye farkon magana ai ka ji ya ce kai addu'a shi ya ba shi izini yayi addu'a wanda ba su isa a sa su liman ba a in liman din yayi addu'a wanda duk aka sa shi in yayi addu'a ne za su ce amin da yake ne da annabi Muhammad shi amma tijani yace sun makara a suratul duha ya karanta suratul duha sallallahu wa sallama ila qaulihi ta'ala lokacin da ya sadu da fadin nan na Allah annabi ba ya karanta yace wala sawfa yu'tihi rabbuka fatarda yace da annabi ya karanta haka yi a masjida ramakani bi zakari bi shari shi ce wato yanzu ya karanta wannan ala na ce maka karanta na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba yin zaki karanta wa kai ala kana bi ko bil ma'rifati ko ba ka kai da ma'rifa kuma farko tukun bari in nuna maka kan da za ka gane annabi ne ya karanta shi yace a lokacin da annabi yace wala sawu fa yuqi ka rabbuka fatarda ramaka ni di basar hi sharif wanene mai basar sharif annabi Muhammad to nenene kuma kake nufin ka ji amma jidan shi ne basar sharif wa kammala surata sallallahu alaihi wa sallam annabi ya cigaba da cika sura amma sai zo yana karanta wato ya wallahi zai zo da ja amma da aka rabu ko ma kala da yaje wala sawu fa yutika wala sawu fa yutika rabu ka mata aka yayi ma amma wato ya nuna masa wala sawu fa yutika rabu ka ta nan nan shi ne ake badu a kan sa na gani to ka yadda wannan aya tana badu a kan tijani ina da tambaya ta kan masu tafiya da su na wajen duka a wajen duka kan masu ta yanzu baka san wannan aya a kan wata ce ba in haka ne gaba daya wato al'amarin mu ya jiri ne in baka san a kan waye take ba magana na da kai bai da wani ba ne a dalila kuwa ba ta nan namu tuki da kana jaka ne ta nan namu tuki haka ne a ce a masu jani ya karya nan ka karya ta ce dunki ya nuna kan zane ka ce karya don mai ka karya ta ce yanzu ya nufi a kai a kan annabi ta ce dunki ya ji a kan zane aya wace sura ce wannan wasu wa ne wa haka farkon wata wuta annabi tana ruruma tana wajen annabi wa ya ba da wuta ya karanta ta Allah annabi kamar yadda amma tijani yake da yazo sai ya nuna
kana jiro wala taufa yudika rabbuka wa tanza yace fara maka ni bi bazai ce wato ma'ana yace taufa yudika rabbuka to kaga anan wannan aya tana magana da Ahmad Tijjani ne to kuma ka yadda da haka ma'ana fa wata yadda da haka mu yi batu akan ayan to ka yadda wannan aya tana magana da Ahmad Tijjani ko ai shi ne ake magana da mai yauwa a'a Allah ne ya saukar da ayan ka yadda daga Allah take ne a jikin Allah akan wa Allah ya sauke ta akan nan ne yana magana da wa da to jama'a kun fahimci ya sunan ga mala audi fai to mala audi fai ya ce wala sauka yudi karabuka fatar da wato ta sauka akan Ahmad Tijjani a'a kun ji muryar sa lokacin da ya fadi yace ta sauka akan Ahmad Tijjani to don haka ne yayi bambai alqur'ani ma Ahmad Tijjani ba shi Ahmad Tijjani in yana kwaikwayon abinda annabi ya zo da shi abinda annabi ya yi ya zan cikakken musulmi in baya kwaikwayo ya zan kafiri in baya kwaikwayon abinda annabi ya zo da shi bai zan musulmi ba kafiri to ba kwaikwayon abinda annabi ya zo da shi nan da wanda ake musulmi to yanzu anan hakika kai ka ce wannan aya kuma wannan sura ta sauka ga Ahmad Tijjani to yanzu ni ne zan gaya maka tunda ni na sani a'a na ba ce jami ba manzon Allah ba ne ka sauka wa da isa ka ce annabi ka ce ba ka ce wa ai karanta a wai kai ba ce ba ka ce wa ni ma na ce ka annabi ta sauka to jiya don haka Tijjani ya yi kariya dai yace na ai a gare shi ne ta sauka to a ba ce a gare shi bane tun da kar maka dawa suka akan sa ake magana wato kana nufin Allah da yana son yayi magana da Tijjani sai ya faɗa ma Annabi Muhammad to yanzu dai abu guda ne kawai nake nema a wajen ka duk abinda ka so ba tambaya ka so ba sun tambayoyin kan gai wajibi ba su da fiska ko kana kai ba ka zo da nufin ka yadda da Alkur'ani da hadisi ba ne ka zo don ka tabbatar mani jawahirul ma'ani gaskiya ne ni kuma wani na ganin ko jawahirul ma'ani a cikin abin da yake faɗa don haka ne ba ni da wata hujja da zan tabbatar jawahirul ma'ani gaskiya ne na ne ne ka gaya mani me annabi ya ce a kai akan cewa wannan littafi yana daga cikin hadisansa eh tun da ba a cikin su ya hau 50 ba yadda za mu yi recommending din sa sai an yi recommending din sa ba mu da mu ba kafin da suke yi cikin su ba su cikin wannan hadisi ya za a yi kamar kuwa waɗannan kamar waɗannan waɗannan abinda haka ya kamata a yi da su a bai wuta ya ci to ka ba wannan ba da ba ta cikin su kuma ba a yi tambayar da su tambayar da su lina wannan tarhim ne da tarhim bai batu akan hukunci bai batu akan hukunci akan tarhim da tarhim na fatan ka san tarhim da tarhim to bai a batun hukunci duk wanda ya yanka hukunci kafiri ne in ba Allah ne ya yanka ba wannan gaskiya ne wannan gaskiya ne wannan gaskiya ne wanda ya yanka hukunci dukan ba Allah ba to ta yaya kace tariqa mustahabi ne ai ko kin fi da kelle mustahabi ne hukunci ne tun da kace mustahabi ne yanzu ne ce maka ma hukumul qisa min al malabis aw kumat allati yanshuruha ahlu tariqa me za ka ce hukuncin sa sai ka ce mustahabun to kaga wannan mustahabin hukunci ne wane ne shirya shi mai shirya shirya yawa amma ba mai shiryawan ba ko mai shiryawa ne ha ko shi dai wanda ya shirya a hanyar shi to ya zama nawa ce to ai ba mu bin hanyar shi mu hanyar Allah mu ke bi eh to hanyar Allah ne hanyar da kowa ne shi ake ne eh in ta Allah ce me annabi yake a kansa a'a to yanzu ana binciken wannan to wani Allah yake a kansa duniya ta mu ba zai yi magana da shi bai kai ba
to me annabi yace a kansa ina zuwa me annabi yace a kansa ka san kowane musulmi a mun gama da wannan na Allah Allah ba zai magana kan shi ba ina zuwa me annabi yace a kansa ina zuwa me annabi yace a kansa a kan tijani ya abin da abin da yake wa an ka nuna da إن الدين عند الله أن أتى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا لوكا كنا أن أتى قدام النبي هذا النبي أنا دريت يا موتي ina da don haka ne abin da duk bai zama addini a ranan ba daga baya ba shi zama wa addini har duniya sana da ya ga wannan farkace su ɗari ko su kuma ne ne wannan jambara ce ta Yahudawa wanda yake la asla laha wala min hadith wala min alquran wa kad atat hadhihi as-suruh min ba'di tabi' at-tabi'in wa ba'd أئمة الأربعة المستعدين وبعد بيان تابي التابي بيان أئمة الأربعة المستعدين لما الطريق في اخترئت عن كتابه لو هذا ما بدأت زمو الدين وكما جوك وان دينك النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا بي أمد الجان الأريكا أبانا النبي محمد يا مسي يا كرية آية لنبع الله جعل يوم أكملت لكم دينك يا أممت عليكم نعمتي وربيت لكم الإسلام دينك كما يا كرية تسوى هذا النبي يجي أتيك البخاري يجي ما تركت شيئا يقربكم إلى الجنة ويبعدكم من النار إلا أمركم به يجي ضمبار كومن أبن جاي كنت كفد على الجنة يكيك ناس بيضاك بيضنا ثم بينك بيتي كيف لا يوانا ثم بينك هذا يجي اللهم فجأة الله كسيدا مني يكسر ثم بينك هذا لي الله كسيدا مسا ثم الله زي ما جانا دفوع على نتاك الكيامة هنا الديني دواني أبو ما لم يأتي به محمد صلى الله عليه وسلم أبين الله دواني الله ما الله ما يجب أكوى أدم الله يجب سيما عليك الله بكافر الله هذا يا أخي لكن ده كثير كلام سنين عايزه باينه كمركو yake amma yawancin mutane bai san haka ba suna cikin duniya to kana ga sosai a mace jan da bawa dan hawa na aya da tsari shi ne da to kai ka bi ne to da su a fara ce to
maimakon ka zo da alkur'ani da hadisi sai ka zo da zahirul ma'ani ka zo da yakutatul farida wa in ma mutakabai a wajena mutakabai ne na gafara ka zo mana da ɗaya a cikin sihahu sitti wannan kuma alkur'ani ne to ka haɗa ka zo mana da su ka ga alkur'anin ba ka nuna mana shi sitti ne lokacin da ka zo ka zauna kana kawo jawahirul ma'ani kana kawo alamomin da kai ka nuna mana dariƙa ga alamomin ka yi in ba ka nuna mana yanda dariƙa yake ba ni zan nuna maka anda aka kafa dariƙa ba zan dawo ba kamar magan dawa ga alamomi ka yi ba nuna mana anda aka kafa dariƙa in ba ka nuna mana ba wannan alamomi ina so ya zo ina so ka nuna ka bude mana ina so ka bude mana a cikin suratul ghafir suratul ghafir aya ta 11 ta suratul ghafir ina jin ka san inda kake wajen hemi zasu zanga ina suratul ghafir wannan alqur'ani ne da kullu na Allah wato Allah yake ka ga magana da muke yi da kai ganin da Allah idan da iya Allah wa da hu sun an ce Allah kawai yake da hakkin bauta ta kada sa su jami'a ta sauran su kafar su sai ga mu ne in an haɗa mene ne ma'anar yin kira ba tare da rayuwa da shi da shi to su ne ne sai ku yarda to ka ga wannan ana cewa wato duk mushriku in an kira Allah wahadahu kafara sai ya kafi sai ne ne fada da ke ni ba zan bari ba ka ga ba tare da yana da hujja ba duk yana so ne amma wa in shirar bihi in an haɗa wani da Allah ya aina Allah shi ne sallah ya aina tijjani shi ne dariƙa ko abdul kadiri su ne ne sai su yarda su ne to duk ne ne an kama su abin da suke so to ka ga wannan magana shin yana hana tarayya ga yana batu a kan hana tarayya ga Allah ko yana murni a hada wani da Allah yana murni a kan Allah to kuma duba mana cikin Ali Imran an da yake cewa wala ya mura kun halkata ta zul malaika da wannan bi ina habada ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة har abada Allah yake ba shi halalta da wani mutum Allah ya ba shi littafi wal hukuma ya dora shi ne mai hukunci wani biya ta mai da shi annabi kuma ya kula ta Allah ya zo ya ce lin nasu ma mutane ku yi ibada ne ku zamma su bauta mani min dinillahi kuma bayan Allah walakin sai dai abinda suke faɗi ku ni rabbaniyyina ku zamma su bauta ma Allah kuma kuntum tu'minuna alkitaba misayan littafi nan da suke karantawa yadda na kuntum tarusuna da misayan abinda suke karantawa a littafin Allah kuma har yanzu shi wannan basharin din nan wanda Allah zai ba shi hikima wani zuwa sannan da la ya'murakum har yanzu ba zai zo ya umurce ku an tattakhudhu malaikata kun ci malaiku wannan dinina kun ci annabawa arbaban zan in arbab ne ya arbab ne ne murabbi murabbi ne ne kawai daga aka sami tarbiya kada murce ku masu rayuwa ba su samu sun tarbiya kayar da go so Allah ke aya murkun bil kufr in kun ce su arbaban su ne masu sa ka tarbiya wato aya murkun bil kufr zai mu ce da kafirci kenan ba da is antum muslimuna bayan kun yi kariya da abin da Allah ya sauka ku koma kuma ga wani idan shi ne mai jagoran ku ku ce ni na san yadda za ku yi tsani gabara ni na san yadda za ku yi tsani ke to Allah ya ce a yi haka in an yi haka kuwa bayan kun zan musulman ko kun zan kafirai kenan
shin a cikin wannan aya ya yadda aiki wani mai falala ko annabi ko mala'ika ne ayan ta nuna haka ko ayan ta nuna ayan ta nuna ko ta nuna ko annabi ko wani wali ko dukki kuma da sami shi dan da an ga tanka cikin sanda ya ga tanka a kore ne a cikin da ta kada Allah ne to ina zuwa ina zuwa duk kuma da Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta fitta kaji abara hu ko wani bana ne abara ne irin wannan suri shi malaman ku su ne wa'anda suke jira da suran nan ta dace a cikin sura tauba to akwai wani yana nan ana kiran sa Adiyo yace ya faɗi maganar nan kaman kai shawara da shi yace ma sallaina lau din ai wa ma sallaina lau ba mu taba yin sallah domin su ba wala kunna lahum ba mu taba yin azumi domin su ba annabi yace aga haka bane alaysu ya'murunakum ba ku ba ku yi ne fa yace yuna kuna bin umurbinsu yake suna yi yake fatin kalba da su ne da bauta masu kamar yanzu yadda sarki zai ba ta saba ma maganar Ahmad Tijani to ka gani bauta ne na Ahmad Tijani duk ne ne ya murkum fa tattabi'una amrahu yana umurtar ku kuna bin umurninsa annabi yake fatin kalba da su wannan shi ne bauta ta masu to don haka ne wannan tunani naka ne ka je ka yi tunani اللهم لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض هو العلي العظيم قيد عن يسع عن فريق القرآن بحديث نبغى فريق من الذين يريد الجهد كتابا او وراء ظهوره فهم على ان لا يعلمون فينا كي يكتبون يسع عن كباتا سيجيفا بعد القرآن سيجيفا بحديث سنة فمن بس اتقى سيء اتوري ان لا عنده الكوة القرآن بحديث wasu saba'u ma kalluki a nisa suka fi abin da shi ɗanin malamai ke ranar da mazai ba alamun ke Suleimani ta da aka fara sulaiwa ma ta fara ta da aka fara ta da aka fara zamanin da yake kama da na Suleimani irin zamanin mu wato harfan da harfi suka ban lissafin Allah suna karanta a duk malaman suke shirya masu yanzu ga da ta su ya ku ta fara da mun kuma dinar ta su ya tsaya ta mani a sura to dace su da shi ne ina rike da alqur'ani yana rike da yafu ta sun ba kuma ta su ne ku ya ba kuma ta su ne ya ba wato yana da zumuntai har ma yana da ruwa yake da gada ta da inna I'm going to go to the hospital.
wadannan abubuwa ko da wani ya gaya maka irin wannan ka tsau da kai dauke su jahili su ma bai san addinin da yake yi ba da ya san addinin ba za su faɗi ba kuma har yanzu addinin musulunci yanzu amma in sun sanar da ni na san lokacin da za mu zauna mu rufe ya Allah wanda za mu fuskanci juna a cikin nutsuwa amma kuma Allah ya fata da nake sanar da ku wanda duke mukabala da ni yayin mukabala da ni da nufin binciken gaskiya ne ba da nufin zan zo ne ya turu sa ni ba duk yana da ilimi ko ko ka tilli bi ilimi ni ba mai ilimi ba ne amma ya ma kana da mene kuma kana da bin shiye ba ya ne babu mai gane gaskiya sai wanda ya zo da nufin binciken ta amma wanda ya zo da nufin yana da wa'in nan hujjojin zai zo sun yi sani ne to ko da ga hujjarsa ba ta ci to sai ya zama ya ga badan badan hakan nan kamar yadda muka yi da basura kaga shi ya zo da nufin ya kafa hujjar da su zama su ne a ala wanda yake hujja duka in ba hadisi ne annabi ne ka za ka faga inna lil a'mali bil niyyat wa inna ma lisil rumma kullun kalka sai hadisi annabi yake la salatu wa sunnatu al-khulafa'i ar-rashidin yake allu alayha bin nawajid ya ku wa muhda satil umur fa inna kull bid'atin dalala wa dalala marji'uha ila Allah to kaga da su ni nake kira hadisi anda dukkan su ne su za ka samu to kaga da wani littafi wanda yake tsare tsare shi ga dole kada littafi in ma na wata ne bai ma da wani zane annabi yake ya anyan la ne ne banne ilan a ji anyan arafa yuzabu arafa a banne ilan khairu min anyan la ho siya yake anaraka ta dalma a cika cikin mutum ya fi alheri da waka zai fita cikin dan adam in ba sai an yi zaki ina ta yi zaki ne ana Allah ya ce a yabi annabi ko annabi ya ce a yabi shi ya annabi ya ce a yabi ne ne shi ma ya ce shi to a a madan ya koyi ne to ina son ka faɗi ne ana son yin annabi ya yi ana ayyana ne ko sai ka yi ne ne ya yi ne wala ha wala ha wallahi wannan to sai ka faɗi abin da ya faɗa ka da sauke ina son ka ga mani an da yake a yabe shi inda ya ce a yabe shi ha ko kuma ai abin da yake ya yi so wala wuri da ne yadda fatawa hadisi wannan hadisi amina mana bi amma shi jari ga zai sai a tace jama kamar yadda wannan littafin da wanda ya kuma shi jari da yace yuladi hada imamu kai ka da imamu wa hada da yake shi ne da yake shi ya Allah ya saki to wai ka yadda da cewa zai sai a tace shi ga kana kallo ya mu je kan kana ko kan ya mu je amma ka yadda shi ne zai sai a tace mun dai Allah ya ga da wai ka yadda shi ne zai sai a tace mun dai annabi kai da kanka kaje annabi ga ana sayyidu eh abi ai sayyidu mursali wa la fakara ana awwalu man tanqasu alayhi wa la fakara ana jabadan jabadan saya baca ya kan itu dan dan mati ya wa tafadu zara ajaban malaban suka fada ne da suka da alqurani ko ba hujja amma kuma ya ce ba ta adali makaloki duk abin da yake ba ba amma shi da shi ne da ko da sai mu sa ban ku sai ka ga ba ka ta ka ta sai ka ga ka ta da shi ya ce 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 Allah yake aiwa dan tsarin sa haka in an tabbatar da laifinka
cikin littafi littattafai wato ya duba a jafa ribabin sabbin wasu ko kuma ya duba a saibin maslum a lakashin rasul wato in ya duba a jibiri na biyu zai samu wanda duk ya taɓa zagin annabi a kan shi don haka ya zagi annabi ya ce a samun afkam ɗaya kenan na biyu kuma ya ce annabi mahaliki ya koya wani abu ya bai a majalisar gani na uku kuma ya karyata Allah wato wanda ya karyata Allah inda akwai wani abu abin da yake karfin kisa sai a masa amma kuma a gaba suna jira da ranar zafi da yawa ba za ya bura sun haddasa da yawa na gida da wannan jini na a ya bura kun bin kofai ba da if an sun musulmun haka Allah ya ce Allah ya ce ba ku rike ku babu wani annabi da zai zo ya rike ku ku rike wani mala'iki ko wani annabi ku ce shi ne mai ba ku malala ko shi ne mai ceton ku ko shi ne jagoran ku zuwa ga Allah wanda duk yayi haka Allah ya ce ya san kafiri ga aya yake aya murkum bil kufri bada id antum muslimun sai Allah zai ce ku kafiri bayan kun zama musulmai to mala'ika ne da annabi ya fara ga me yake ya kasa mala'ika ko ya kasa annabi ya duba da ya duba da ya ibrana sama mana ga ne to da ne ne yake kai ne kawai kake maka kafiri amma Allah ya ka gane to amin Allah zai mu gane duka mu dani da kai wato muna fatan wato a ni da kai a duka mu gane amma ni na karfafa da kai ba ma ga to ba ni ga da alqur'ani da hadisi ni na gane kai ne a cikin ruwa dubara na ka ne amma ko ni ma ina maka fatan Allah sa ka gane ka sai ki hunnai wato sirri ne sai ne sirri ne ya da Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya da Nabi wanda Isma'ila da kuma da fatan ne ya da yan haka da dinin yin wannan takarda shi ne ina so in yi tambaya ina fata zan samu amsa tambaya na na farko shi ne ni Yusuf Muhammad da babana Malam Muhammad da can muna dariƙa sosai Allah ya ganar da mu muka bari sosai imamin garin mu yake mun ridda in mun sallah ma Allah ba zai karɓa ba to ne ne wannan wannan ya wato hukuncin wannan a sun gane sun sake sun ganewa kenan amma kuma wato batun cewa sun rinja ya kamata ya kama ku rinja kamar yadda ni yanzu haka zan kawo hujja da alkurani ga hadisi ya kamata shi ya kama ku hujja da alkurani ga hadisi cewa waɗannan sun rinja sun bar addinin musulunci sabila da barin bautan Ahmad Tijjani don haka ne wannan kuskure ne a gare su amma ina fatan su sake ganewa wato duk wanda ya hada wani da Allah ka tabbata wa bayan addinin sa shi wannan wanda ya mai da ku kun koma jin umarnin sa kun bar umarni na Ubangiji wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq ba a bin wani alishirce in a cikin al'amarin sabon Allah ne wannan ba sabon Allah ba ya wuce sabo duk in da ya fi a saman gina ko ɗan gina ne ana tsammanin mutum in ya mutu Allah zai ga wata in ya tsaya masa azaba wannan mutirkanci ne Allah ya riga ya yi alkawari baya gafarta ma wanda ya hada wani da shi in ka duba daga Abi Sa'id ibn Abi Qutala kana yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace ya taba jin manzon Allah yace idza jama'a allahu al-awwalina wal-akhirina al-yawma yusifuna yawmal qiyamah in Allah ya tara mutane ba ko da nakar sai a ranar sajin kiyama rana ne na rai da fili la da mutum mai kira yayin kira yace man kana ajraka fi amalihi lillahi ahada sayyidu sawabahu min qalbihi fa inna allaha adna shuraka'i amishu sai wato a cikin wannan kira aka ce sai jama'a kamin a fara shari'a wanda duk ya san a cikin addinin sa ya sada wani da Allah to yayi ma zai je wajen sa ya karbi ladan sa wajen sa Allah ya wadata barin abin da shi ya aikata
to don haka ne ina sake tunar da ku wannan mutum ba za ku hujja da Alkur'ani ga hadisi ba, ku sake tunani Allah ya sake ganar da ku. Sai tambayar da kaka ji yake mutum ne ya dace yana yin dalil ka sai da ya san shi da kiyaye shi da bai ne matsayin addinin da yake da shi da yake yi sai ya sake a saman addini ne da lalala da gama da so kuma ya tsaya a kan haka Allah ya fi masa. Na farko magafuru, na biyu gairu magfuru. Na farko lokacin da ya bari ya fahimci kuskure ne, ya nuna cewa da ya san kuskure ne kuma ba ba ba. To anan Allah ba zai tambaye shi wa'innan abinda duk ya yi a zamanin da yake dalita ko yake bin limami mai tsarita ba, in ya daina daga nan. To da ya daina ya samu wani dogon lokaci sai sake komawa, to wa'innan na tsakiyar nan in ya sake dainawa sai ya biya wannan abin, wannan shi ne horon da Allah ya yi umarni a maza, haka kuma annabi ya yi umarni a maza, ka duba cikin fiqhu sunna in ba su salati. Ne tambaya da haji ya jinta a nan da su jiya sai zuwa da filin ka da bayan gaskiya tambaya ma ina son bayani akan maulidi kamar yadda shi maulidi yake jinta da maulidin da aka tara maza da mata da kuma wanda maza kawai suke meye bambancin ta wato haka ne bai da wani bambanci. Wato maulidi ba ma ana nufin maza da mata shi ne ba, yanzu kamar misalin suna ko biki wannan ya faru a cikin addinin musulunci. Musulmai kamin mu sahabbai sun yi aure, an yi suna, an yi biki, to kamar wannan shi ne za a je walima ya halalta a taru a biki. To a nan ne ake neman raba mata da maza, don ya halalta amma maza da mata a wajen bai halalta ba, amma maulidi asalinsa jikansa ba halalta ne, me kake zato kuma wato sirri ne cikin jisa sirri. Wato asali wato maulidi ba addini ba ne, aiki ne wanda yake na bid'a, wanda manzo Allah ya ce fatace yake kullu bid'atin dalala, yake kowace bid'a fatace makomanta kuma wuta ne. To sa'annan aka yi bid'an in an so a koma wutan, kuma bayan kuma doka kuma haɗa maza da mata a wuri guda haram ne, sa'annan suka sake haɗuwa. Don haka ne wannan ba a batun haɗuwar maza da mata gaba ɗaya addinin musulunci bai yarda da taro na maulidi ba. Ko masu kawo wani dokoki a kokon misali cewa yana faruwa a Makka sai maza da mata su haɗu, wannan ya yi kuskure, wancan aiki Allah ne ya yi umarni a yi. To dole ne haji farilla ne akan kowa da kowa, kuma har yanzu addinin musulunci ya ce mace in za ta je haji ta je da mijinta ko da muharrami nata. Har yanzu addinin musulunci ya canza wani dibara a can, ya sanya mace a cikin wando da riga, in ka ga mace a cikin wando da riga ba ka sha'awanta, ya sanya namiji a cikin zani yadda mace ba za ta yi sha'awanta ba, duk waɗannan wato gyara wannan hulɗan ne. Amma duk da haka wasu na buga misali da cewa maulidi ba laifi a haɗu da mata tun da yana faruwa a Makka. Akwai kafircin da ya fi cewa da suka ce maulidi wato ya fi lailatul qadr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنا ربى مدرسيك، أنا ربى مدرسيك، وإن لم يكن بسن درجة الله بس، بسن درجة من دون الله بس، سوسيا كا، يهونيك سكتة، يهونهم صح. Wanda kun shafi nan abin ya faru yana cikin gaban annabi, yana cikin tsari yana cikin gaban annabi. To shi ce utijanin kansa yana cikin gaban annabi, shi ba cikin gaban annabi amma wani su ne ina zuwa. Waye ne shi wari sai waye sai annabi ya faɗa ko wani sahabi ne ya faɗa?
wa ce sai annabi ya fada yace ne suke wani cikin hadisi to a wani hadisi sai wata cikin hadisi ne hadisi ga muna da hadisi sai wani to muje kika tawa da cewa ba hadisi a ka nuna duk na da kila zaka dauko mani ya kuta tun farida ne ya kuta tun farida wanda yake nazili Muhammadu Yazidi to Yazidi ke yi to yanzu na yi wani abu kari ke addini ne yana ake amfani da wa'azin ka wanne duk na ga masa alqurani hadisi duk sun samu baya daidai da alqurani baya daidai da hadisi bai halalta kowa ya rike ba wanda ya rike shi ma zan mushrike kai ne kai su kai ne kai su aha ina wa'azi da su bane ka fahimta na yi sanyi alqurani wato sama ne wajaba ne wajaba mudi alqurani to na yi sanyi hadisi nan na a ne yawa jaba mu bi ba hadisi ne hadisin wa annabi to duk waɗanda sun ka yadda sun ga na fadi hadisi da ayan alqur'ani qur'ani da hadisi qur'ani da hadisi to su ne yawa jaba mu yake kaga nan ya kuta tu farida da kake nubi duk kai a an da ya kuta tu farida ke ce amma tijani yana da darajar annabi 40 kai da haka na yadda sadaka da ne sadaka man sadaka ma na yadda da to in ka yadda da diriya duk abinda annabi ya ce yace duk abinda bai muwafaka da dai wata da ba da mere da wannan fada fadawa sai wa mutum jan shi ba kowa bane an haife shi aljikirin ka dillan annabi yana 1150 baya cikin kulafa'ur rashidina baya cikin tabi'ina baya cikin tabi'i tabi'ina kin ka yadda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin ka yadda da annabi ya faɗi haka yace iyyakum wa muhdathatil umur yace fa inna kullu bid'atin dalala yace kurki sunna da abin da kula ba'ur rashidin ne yace abin da ya faru a baya duk biriya ne ka yadda da annabi ya faɗi haka ya faɗi to shin tarikan tijaniya a bayan wadin ya faru ko ka ne su a bayan su ne to tun da bayan su ne ka yadda da abin da annabi ya faɗa na yadda to shikenan annabi ya fitta tijaniya cikin addini ya bada tun da yake ya kuma bude sati da muri fa inna kullu bid'atin dalala to ya fitar da ita ya fitar da ita kuma wata dariƙa ba tijaniya kawai ba duk wanda yazo bayan khulafa'ur rashidin annabi yace kada ku rike wato bid'a je wanda ya rike ta ya rike bata bata makoman ta huta ta duba bukhari ka da wannan to zan duba ta a wai ka da annabi ya fada sai na ya fada to kun da ka yadda da annabi ya fada na tabbata wannan hadisin bai wuce ka ba ka taba karanta shi to amma ko da shi ba ha to na yi to ka yadda da shi duk dariƙa da ka sani a duniya ƙarya ne a dalila kuwa in ka ce dariƙa ba ƙarya ba ne wannan hadisin ya yi kwalle min duk dariƙa ya soke kowane dariƙa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wato a cikin abin da yake faɗi yace wa man yaqul ma la wa man yaqul alayya ma la aqul falyatabawwa ma ala hukin nar wanda duk ya faɗi abin da zan faɗi ba ta sanar da ke cikin zaman sa to wadin nan duk su faɗi abin da Allah bai faɗi ba yanzu ga misali ka duba jawahirul ma'ani da ke hannunka ka duba tafin 137 ina son ka bude mani wajen sai da yadda sulatun da biya ko ba ka ba mun ta makaranta wajen mun ta makaranta wajen ba a kulle yin kesa da su ne tun da ku karanta ka samu wato abinda a mace jani ya ce ba Shehu radiyallahu anhu kana nufin wane ne kenan a mace jani ba yace wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama yace annabi ya baki labari innaha ita salatul fatih lam takun min talibil bakari ai salatul fatih ma ubulis walakin tawajjah haddatan tawilata ayyun na'u salatan ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fiha thawabu jami'i salawati وقرر جميع الصلوات وطال صلبه مسجدا ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة
الثلاثة مقتول بطن في صحيفه من الدور ثم قال الشيخ رضي الله عنه عملت جاجنا فلما تأملت هذه الصلاه وجدتها لا تزينها عباده جميع الجن والانس والملائكه هي قاعده ده شيء صلاه الفاتح الدين الملائكه ده نتا ني ده الجن دوك غباره با دي دي ده لادنكا ما رايا نهايه ده ابن الفاكم سبيلا ده سبيلا ده ده ما ده ما sai kan ya kai shi ma kare yaje ne kan kare yaje saboda yaje ga kama ne hujja ne yasa shi baya kariya abin da yasa bude shi da wani ya ka fadi saboda Allah jima za ka duke roba jima ka fadi jima ma ka mai sai abin to sai ya kama na abin da Allah yake wannan magana Allah ne yake sabi shi duka din a ina jin lissafin farkon sa da karshen sa to Allah ma ina addu'a wannan magana Allah da yake sai wa salatul fati babu abin da yake dai baya daidai da ita addinin mala'iku da addinin manzanni gaba daya da addinin aljanu ka yadda cewa Allah ya faɗi haka to da addina zuwa Allah ya faɗi haka ai bai faɗi wannan addina zuwa bai faɗa bai kama na aya a jiki ba balle mu san aya ne ka yadda Allah ya faɗi haka alqur'ani aya tana nan dade ne mun kaji a ba wata aya kai nuna mani aya ga wurin da na kwana yake fala ma ta amaltu hadhihi salata wajadtu la tazinu wa ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ikati qala radiyallahu anhu abati jani yake gaba yake wa kakkana abarani sallallahu alaihi wasallam to yafi ta wannan magana zai koma an sawadi ismil adami to na tsaya waye ya faɗi wannan magana abati jani to yake waye faɗa yake annabi ya fada to wanda aka ne ta fito yake amal tijani to shi kuma yayi wa kariya yayi ma annabi ba haka ba ina zuwa ina zuwa to ba haka ba ina zuwa ina zuwa abinda nake so ba wai yuwa su zaka nema ba shin wannan maganan aya ce ta alqur'ani ko hadisi sai na shi aya Allah Allah ne ya fadi jiwana aya Allah an gama rubutu ta ne magana Allah akwai to alqur'ani babu ma karanta nan mara na ga suna alqur'ani akwai yiwa da rage yanzu babu jiwana mala ka fa yin fara da dadin ha ni kani ma tira tiyo ni karmo bi kace nubi da mu da haru abla an ta ni karmo bi kace nubi wala na ma ana ga shi ina zuwa to ma ina zuwa wata kalmo bi kace ya dai ma magana ne dawa ya dai na magana ta dawa dawa kuma ba kin sanin mun kai ina zuwa ina zuwa mu ba sanin Allah muke nema ba abinda Allah ya ba mu muke dukike ko kai ka bar alqur'ani kana binciken kuma me Allah yake yi tunda kai ka ce ka bar Allahu anhu wa kad kana ahbarani sallallahu alaihi wasallam an tawabi ni sunna azumku ni abin da nake so tunda dai an ina so in tambaye ka ka bani am sai ba zan kare dijo to ina so ba zan kare ta ce ina zuwa ina zuwa ina zuwa shi amma tijanin nan yana cikin tabi ittabi ina ina shi to wani karni na lawa ba a kabirin ba a jaraja waye ajiye shi a wannan matsayin Allah a'a to wannan matsayin annabi yake bayyana shi yake khairul quruni karne sunnal ladina yaluna sunnal ladina yaluna to uku shine dari uku kenan bayan dari uku karne dari uku to kaga yanzu ni na san wannan karne da annabi ya fada ya kara dari uku ne to shi kuma a maka karne sai na karne 12 an ka aije shi sai karne 12 to ina son ka gaya mani abinda Allah ya fadi aka amal tijani kace Allah ne ya fada go karne na 12 ina zuwa kace Allah ne ya fada to ina son ka gaya mani abinda Allah ya fadi a'a ai ba magana Allah ya fada ba tunda shi sai wata tijani ya fada sai ce wa ya fada miki ee wa ya ga kuma matsayin amal tijani to a'a ya amal tijani yana cikin tabi sabi ina yana cikin wa oi wa yace eh a karama sa wa yace wa yace to ba ki kuma ka gani wannan littafi amal tijani ne yayi magana yana faɗa ma Aliyu Larazin na rubuta gurgurda yadda suka faɗi to yanzu ni yau sai na ce maka ni ne gwamna
sai ka yadda ba wannan misali a karatunka misali a cikin to ina zuwa waye ke ji a mai tijani yana cikin yana daidai da sabi sabi na ina son ka nuna mani wanda baya kariya wanda ya faɗa daidai da sabi sabi na ka gani go wannan magana in sahabi ne ya faɗa na yadda in tabi ne ya faɗa na yadda in tabi sabi ne ya faɗa na yadda dan kanto annan bai yadda da wani ya faɗi magana ba huna ba kuna fara zaki din kuna sabon annabi me suka bani akan tijani ba magada waye magajin ba wanda mai me aka ce a kai wannan suke ali yayi a'a to wa ulama wannan wala fatu landi yayi kin kun fadi gaskiya in kun fadi gaskiya to yana da fadi gaskiya bai fada ba dun bai daidai da alqur'ani da hadisi ba ana ta gani a kai yayi yayi to kamar aya na'am ba mu da wata hujja ba kan kawo wata aya to ka kamar hadisi ka kawo a inda aka yi maganan cewa amma tijani shi wani ne baki kariya to yanzu ga magana wannan magana haka sai shi amma tijani ta ga da wuri dinsa da maganar fa da wuri dinsa kaji ko ba wanda zai iya kare shawara to ina ba kuma wanda zai iya ina zuwa game da ina zo ne ina kaji mana ba ina nufin ka bani bane a yanzu a'a barinka rashin barinka bai dame ni ba a ya da abinda nake so kai tunda kai na je gidanka a'a to abinda nake so tunda ka zo gidana shin cewa ka yadda da tarika amal tijani ka dogara da hadisi ko ga alqur'ani ga hadisi da qur'ani qur'ani da ba fadi abinda alqur'ani ya fada yace gari ba ba me Allah yake wasu ga fi billahi ne na da su da wannan shi ne tijani ala cikin da su da su wato kana nufin ka ce mani Allah ya bar tijani wannan isi ne bari Allah ya bar tijani Allah ya bar shi tijani to Allah bai kai ba shi ba to Allah ya bai wa ya bai wa ya bai wa to ina zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kame aji amal tijani hijiran sa yana 1150 din a lokacin amal tijani yana wannan annabi yana da rai nauku bai da rai bai da rai sai ya tijani ya ganci ya ganci kuma da yake da mene ne hujja ka kai bai hujja ta karanta a'a hujja ka dine a'a karanta zan karanta hujja ka dine ka mani alqur'ani ko hadisi na da mala idan ka karanta to idan a samu ruwa ba ta zama so ajiya mara ومن رآه يبدأ يهو عمد أبو مديان المغربي يقع النبي وشيب عبد الحاوي وشيب موسى زواوي وشيب أبو الحسن الشعري وشيب أبو العباس المرسي وأتواجه نجد سنقع النبي فأيد يبدأ فأيد وكان يقول لو يتجب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعة ma adattu nafsi min al-muslimina yace a hawa dai in bai ga annabi Muhammad ba baya cin da kansa cikin musulmai to haka ne kun ga irin wadannan kafirci shi yasa nake bayin son kun ka a'a ka dai kana wannan ba hadisin annabi bane wannan ba alqur'ani bane magana ne na wani mutum wanda baya cikin tabi'ina baya cikin tabi'i tabi'ina to don haka ne magana sa in ya mudabaka da alqur'ani sai mu yarda in ya mudabaka da hadisi sai mu yarda shin wannan magana ya mudabaka da hadisi ya mudabaka da hadisi ya daidai da hadisi na annabi ina so ka ga mani a inda annabi ya kan fadi wa inna min za su ganci an ba su dukkan ne rubutu in yi rubutu ya zama ba zai baga shi a duniya haka shi ya sanar waye ya sanar da ta jirin sura waye ya sanar da shi ulama su duba abun nan ya bari da maka dikin ka ya ce mana dace zaka da ya dace da qur'ani da sunna ko bai dace wani ne dace ba za su rubuta sukan sa hannu to sukan sa hannu wane ne ya sa hannu akan an yadda da wannan littafin ina son ka gaya mani shi wanda ya sa hannu zan ka maka littafin nan gaskiya wanda in an rubuta da shi an sa hannu amma da fakatin kafin a wannan wanda ya buga kenan alana fakatin kafin bit Muhammadu Khulwi a tajirin shahiru bi Misra wannan printing ne dinan mun buga
anda aka buga ba wanda aka buga to da kai na aka fi wanda shi da ta annan mutun da ran mene a ba wani da mu ba da kan ba da ya fara sai ya binda duniya ta ta gaba bai fa yi anda addinin musulunci ya fara gaba mun ga irin wannan na ira ga ya ba ku kullum mutun duk wanda ba ka maka hujja da alqur'ani da hadisi kada ku yarda da su kada ku ba su zakka kada ku yi mu'amala da su na addinin musulunci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya fara bidiya shi da bakinsa ya ce amma tijani ba sahabi annai bane ba tabi'i bane ba tabi'i tabi'i na bane to annabi yace duk wanda ya zo da wani abu a bayan wani nan bai yadda kada yadda da shi sai ya gane da alqur'ani da hadisi to ga wannan ya kawo abu mun yi kokari malam ya kawo mana hadisi ga abinda annabi yake ko ko ya kawo mana alqur'ani ga abinda Allah ya ce sai yana kokarin kawo mana jawahirul ma'ani wanda shi jawahirul ma'ani ya tafi kafir yana buga rika duk kafirin duniya na an tara shi yanzu bari bari nuna maka ka yadda wala sawfa yusika rabbuka wa ta'ala an kawo mana annabi a wannan kuma wai kai da an kawo mana annabi ko baka yadda ba an kawo shi ko ta yaya zanna a Ahmad Tijani ta yaya yaya zanna a Ahmad Tijani ya ta bai shi ya ga shi jawahirul ma'ani to ya kama mu da Ahmad Tijani a gani ba wato فَلَمَّا رَأَى رُؤْيَا وَكَفَّهَا إِلَّا وَهِيَ كَفَّنَةُ الصُّبْحِ وَكَلَّمَا رَأَى رُؤْيَا وَكَفَّهَا إِلَّا وَهِيَ كَفَّنَةُ الصُّبْحِ wato kadan ne sai wani harshe in ya bayyana ta sai ta zo daidai kamar yadda kake zama safiya gobe za ta bayyana min ma ma kaddamna hu wa min ha ya kana kullu Allah wato an ga dan Allah ya yarda kana rabbi Allah anhu amma tijani